Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo da sauraro barkanmu da warhaka barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin daga masarautunmu na SDB Hausa TV Nigeria. To ranka ya ɗaya masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi. Assalamu alaikum. Ni sunana Salisu Abdu Ciranci, Na'am, wakilin mai martaba sarkin Kano. na'am. To ranka ya ɗaya masu kallo da sauraro za su so su ji menene matsayi. To alhamdulillah, ni matsayina shine wakilin mai martaba sarkin Kano. Na'am, Abinda wakili take nufi na sarki, na'am, yayin da aka ce akwai ƙaramar hukuma cikin biyu ko hakimin garin an masa transfer zuwa wani garin, wakili yakan je ya riƙe wannan gari. na'am, Ko rashin lafiya ta shi hakimin ko mutuwa. na'am, Duk wannan abu ne wanda sarki yake duba cancantarka, ya tura ka ka je ka riƙe masa wannan gari har Allah ya kawo lokacin da za a turo wani wannan gari. na'am. To ranka ya ɗaya ga ka a cikin shirin masarautunmu. Ko za a ɗan yi wa masu kallo da sauraro bambancin sarauta irin yadda ake gudanar da ita kamar tasirinta dai a da zuwa yanzu. Da za ka ga in an ce mutum mai sarauta ne za ka ga ana jin tsoron ai wani abu ma in ya zo guri. To amma yanzu za ka ga kasancewar wasu abubuwa sun ƙara caccanjawa ko zamani ne ko koya muke so a ɗan yi wa masu kallo da sauraro ɗan bayani na bambancin ita kanta sarautar da zuwa yanzu. To, alhamdulillah za mu ce, tunda kusan mu wannan sha'ani na sarauta kusan tunda muka taso muke cikinsa. Kamar yadda ka faɗi wannan bambance-bambance muna ganinsa. To amma fa alhamdulillah har a yanzu masarauta da kwarjininta. Idan ka ga a rayuwa an ce mutum ba shi da kwarjini, to shi ya zubar da kwarjininsa. Amma alhamdulillah muna ganin kwarjini a wajen talakawanmu, suna ba mu duk irin haɗin kan da muke so. Sai dai ɗan bambance-bambance da kake faɗa kamar da mun san idan mai gari yana zaune a ƙofar gidansa, duk wanda zai wuce ta ƙofar gidan nan za ka ga sai ya cire takalminsa ma. Wani da diddige ma za ka ga ya tafi har ya wuce wajen mai gari. Dagaci fa kenan, ballantana hakimi ba sarki ba, ballantana sarki. To amma yanzu alhamdulillah duk da yanzu zamani ya zo, to amma har yanzu ba abin da za mu ce tsakaninmu da talakawa sai godiya. Saboda har ko da Allah ya sa da yamma ka zo nan ka same ni ko da safe, ina ƙofar gida a zaune. Kuma alhamdulillah duk wanda zai wuce ko zai zo ya gaishe ni, za ka ga tun daga nesa za ka ga mutum ya cire takalminsa ya zo ya durƙusa komai kyan rigarsa a ƙasa ya gaida mu da ni. Saboda haka ba wani abu da za mu iya cewa. Ni dai kamar yanzu mutanen Wara wannan alhamdulillah ba abin da zan iya cewa da mutanen Wara sai dai Allah saka musu da alkhairi. Saboda daidai gwargwado da haɗin kai da komai ba abin da ba sa bani. Na'am. Yauwa. To ranka ya daɗe yanzu gashi kai ne wakili a wannan gari na Warawa. To shin wane irin ci gaba kai a kankin kanka kake ƙoƙarin kawo wa ita wannan ƙaramar hukuma ta Warawa? To alhamdulillah ai ci gaba ba wanda ake ƙoƙarin kawowa ba ne. Me ka kawo musu ci gaba na me ka kawo za ka ce. Na'am, Alhamdulillah ni yanzu ina alfahari da wannan abu. Ina godiya mai martaba sarkin Kano Sunusi na biyu da ya kani wannan kujera ta wakilcinsa a Warawa. Alhamdulillah. Saboda a yanzu zancen da nake ma nan gaba idan ka ɗan fita nan akwai gari yana nan Laja. Ana nan ana gina masallacin Juma'a a garin, wanda yake kuma da yardar Allah da yardar sarki da ni ma Allah ya sa wannan masallaci ya assasa. Gashi nan yanzu ana yin sa babban masallaci a wannan gari. Sannan abu na biyu akwai abubuwa da yawa da na zo na tara a garin nan. Shari'o'i iri-iri. Wasu kotu ma ta turo min da takarda cewa da Allah sun yi salbin ɗin wannan kes ɗin bai yi ba, amma suna roƙon hakimi
ko wakilin sarki da ya musu salbin ɗin wannan kes ɗin. A rubuce aka rubuto min takardar da ta zo min na cewa shegari duk a kira mun annan mutane da suke wannan shari'a. Aka kira mun sunan gabana, muka zauna muka tattauna da su. A take na ce ba gobe ba yau, yanzu ku fita a cikinku, ku je ku fitar mun da duk abin da ake bukatar ku da shi. Alhamdulillah suka je sun fi awa 2 a nan waje suka tattauna, sai ga su da list sun fitar da chairman, sun fitar da vice, har da alkali ma da sakatare, kowa na kungiya da dattijan kungiya. Kuma ba wasu bane wannan yan kasuwan nan ne na nan bakin digar Wudil. Za ka gan su masu sai da kaji din nan da kifi da kayan miya. To sun samu ɗan saɓani a junansu na shugabanci. An je kotu an yi abu ya ƙi. To amma alhamdulillah ranar da suka zo nan, ranar ne salbin ɗin kes ɗin, kuma kotu ta ban sati 2 in tura mata da abin da na yi. Washe gari na tura mata. Kotu ta ji daɗin wannan lamari da na yi. Alhamdulillah, banda harkar cinikayya ko kuma wani ya shiga gonar wani ba tasa ba ya ce zai latsa. Amma a cikin yardar Allah in suka zo nan gabanmu muna warware abun, kaga an samu warwarar ita wannan matsaloli. Kuma a yanzu ma zancen da nake ma in Allah yarda da alfarman mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu Halifa, in Allah yarda nan da ɗan lokaci za mu daɗa kai kokenmu na a yajje mana a sake gina wani masallacin ma a wani garin. A yanzu shirye-shiryen da muke. To ranka ya ɗaya, kai ka roƙi wancan guri da a gina shi ko kuwa dama ka zo ka tarar ne da ana ginawa? Ai ni suka fara zuwa, daga kaina aka fara, tun daga siyan shi kansa ainihin fuloti da za a yi masallacin zuwa foundation zuwa wani abu duk daga kaina aka fara. Alhamdulillah da garin sun yi a sama musu amma abun bai yi ba. To amma cikin yadda Allah mu suna zuwa wajen mu da Allah ya shiga lamarin, muka san yadda aka yi dai gashi already yanzu masallaci ya yi nisa. Don an yi foundation, an zuba BBC ma already yanzu gina shi ake yi. Kuma Allah da sarki ya amince mana da cewa in an gama su zo su sanar a kai liman gaban mai martaba sarki, a yi masa tambayoyi, a naɗa shi a matsayinsa na limami na wannan masallaci. Alhamdulillah. To ranka ya ɗaya, me fatan ka zuwa ga mai martaba sarkin Kano Halifa Muhammadu Sunusi na biyu? To mai martaba, magana ta gaskiya, ni mutane in sun zo suna tambaya ta irin wannan, ni ina gaya musu mai martaba fatana da shi a baki na yayi kaɗan da zan iya cewa ga irin abin da zan wasu nake wa sarki. Allah ya sani ni sai dai goshina a ƙasa in gaya Allah irin bukatunsa ta Ubangiji. Allah ya kare mana shi daga sharrin mukiya, kuma Allah ya sa ya daɗe yana yi. Allah ja da zamaninsa. Mu ba abin da za mu iya, ni ba ni da wani abu da zan iya cewa da sarki wai don in burge shi. Sai dai Allah ya sani, sai dai in gaya Allah irin bukatun da nake ganin ya kamata in roƙan masa shi. Wannan shi ne. To alhamdulillah.